kai ana wuce da kai to shi ne wallahi a waɗannan jama'a ne a nan mazaɓin mu ta Galadima ta Gusau inda suka yi cincirundo suna nuna gwamna bai isa ba bai kuma isa ya hana su ba ana halibin ciyaga suna komawa suna darewa ana barawo ne wannan daga cikin mazaɓa guda ce